inda kuke taimako a ƙasar nan kuna taimako yan labai godiya nake yan labai Allah na gode yan labai wallahi kai na ji daɗi wallahi yan labai Allah ya saka da alkhairi yan labai godiya nake Allah bai ke da kai na lillahi wa inna karu samun bajet dina wallahi na lillahi ka ni ga dan gwatse mun alheri ka hana inna lillahi wa inna ilaihi mafarki kake ai kai wai Allah fa mafarki kake ai lillahi wa inna ga ni ga dan gwatse wai kai dan Allah yanzu da dan samu 50 a hannunka manan je sai kudi wanda kai ka gana maka ma da menera 50 ana ganin na duk sai an kaji ka cin baka da yau ma yanzu duka wai ina ila boy ya shiga ne wai kwana maza ya ake yi ne to dan halaka dan mutu Allah ku kuna nan ina ga ma na da dan gwata 2.5 billion ya turo ma dan girma Allah Allah kai ran sai ma gida Abuja kai ran sai ma wannan jiwa gwada sai ma na miliyan 15 Allah ne dole sai ma gida yan majalisu ina ga ma ba mu nawa ni nawa za mu samu to kai kai zan baka miliyan 3 wannan zan baka miliyan 4 kai mata kana ciki ko kai da banka daga jama'a ga zo da shi zan ƙara aure zan sai moto Mercedes 2021 din nan baka san wani abu wani ma ke kan gida na ga an yi ni ma zan je in siya da girman Allah ka bari ai kudin ma ina ba ni gayan ni na san kakana ta yanka dama akwai wata mota da na wai ga to latest ya kai ba za a sai mata kana da akon nan ba wai kai a ina kuka haɗu da shi ne shine ma ya saka da shiga shige da muka haɗe shi ne ba ƙarya ba na saka da shiga shige a barki wallahi a barki